Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Karima Aminu Muhammad daga nan tashar mu mai albarka Smart View TV. Kamar yadda kuke gani insha Allah ni zan ke kawo muku shirin abincinka maganinka. Shirin abincinka maganinka shiri ne wanda zai ke kawo muku nau'ikan abincin mu na yau da kullum kamar karas, kokumba, zuma da dai sauransu. Shirin abincinka maganinka shiri ne wanda zai ke zo muku duk ranar Laraba insha Allah da misalin karfe 5 na yamma. Kada ku manta da sunan shirin abincinka maganinka. Mun gode, mun barku lafiya.